A ƙwarar nafsin na ƙoƙari. Yanzu haɗa sinasinan daji? Yalla bai, an gama aikin. An gama? Sin ɗinka muke jira a ɗauka. To wace ka kira ni? Darakta ne ya ce in kira ka. Ka kira min a fala. Okay. Yara ba girmamawa haka yanzu? Kai tsaye sai ka zo ko tsuguna ba za ka yi ba? Yalla bai. Sande. A fala? Na'am. Sun ce sun gama ko? Eh sun gama, naka za a ɗauka yanzu. Kun gama na Abdul Babulaye? Duka an yi nasu. Duka an gama? Eh. Haske fa an ɗauki nashi? An ɗauka shi ma. Shi ne na ce to ko za an so ma wani abin sha ko da fawas ne haka. Ya kuma fa ya kamata. Ka san da shi yaron ne ya kera mutane shi ma ta gurin rawa. Gaskiya. Dan na ga yana ƙara kuzari. Sai ma. To amma kar an san power house. Kan mi kan da shi. An samu mai kan zaki. Mai kan zaki na gogan nan. Eh mai kan zaki. To shikenan. Ka san tafiya kudu ce a gabana.